السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا وحبيبنا محمد صلوات ربي وسلامه عليه إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا إنه من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. ‘Yan uwa musulmi, ina muku gaisuwa ta addinin musulunci da cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah maɗaukakin sarki, tsira da aminci Allah su ƙara tabbata ga fiyayyen halitta annabin tsira, annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da iyalan gidansa da sahabbansa baki ɗaya. Muna ƙara jaddada godiyarmu ga Allah wanda ya nuna muna wannan maraice na Alhamis 24 ga watan Ramadan, hijira annabi sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara 1442 wanda ya yi daidai da 6 ga watan 5 miladiya ko 7 ne? 6 ko? ga watan 5 miladiya shekara ta 2021. A jiya mun fara tafsirin suratul hajj inda muka ji cewa wannan sura ta suratul hajj sura ce madaniya, duk da cewa tana da siffofi na siffofin surorin makka. Muka ji irin yadda fara wadda wannan sura ta yi, ta fara kwarai da girgiza na ahwali yawmul qiyama, abubuwan tsorace-tsoracen da za su faru a ranar alkiyama. Muka ji har wa yau wannan sura ta yi kira da gargaɗi ga waɗanda suke musu game da tashin alkiyama, game da kasancewar Allah maɗaukakin sarki shine Ubangiji ɗaya. Wannan magana ta tashi alkiyama lalle Allah ya tabbatar da cewa babu makawa gare shi fa sai an yi, kuma Allah gaya ma mutane cewa su yi tunani na halittarsu da ya yi tun daga nutsufa, igon mani da gudan jini, tsoka, sannan Allah halitta mutum. To wannan abu ne mai sauƙi ga Allah maɗaukakin sarki. Nan dai har muka tsaya a kan aya ta 7, yau insha Allah za mu tashi aya ta 8 a wannan sura mai albarka ta suratu alhajj. Na'am, wa minan nasi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ومن الناس من يجادل في الله بغير علم ولا هدى ولا كتاب منير. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa minan nasi, har wa yau a cikin mutane akwai wanda man yujadilu fillahi, yake jayayya ga al'amarin Allah, kuma bi ghairi ilmin, baya da wani ilimi, jayayya kawai ne, tsurar jayayya. Wala hudan, baya da wata shari'a ta alƙur'ani ko ta sunnan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, kawai dai yana son ya yi jayayya saboda fanɗara da girman kai da musu irin na ɗan adam. Allah ce kuma wala kitabin munir, babu wani littafi mai haskaka mashi hanya irin alƙur'ani, wanda shi alƙur'ani haske ne, alƙur'ani ambato ne. To shi wannan duk waɗannan hanyoyin da ake samun shari'a ko ake samun ilimi daga Allah maɗaukakin sarki ko ɗaya baya da, kawai fanɗara ce. Na'am. ثاني عرفه ليضل عن سبيل الله له في الدنيا خزي ونذيقه يوم القيامة
Allah maɗaukakin sarki ya ce saniya itfihi yana ɗaga kafaɗun shi. Kun san mutum mai girman kai zai kama haka yana jijji da kai, adan shi ne ake cewa mutum mai jijji da kai. To saboda jijji da kai inda yake yi baya kallon kowa, yana ɗaga kafaɗun shi, lidilla an sabilillah, ba komai ba don ya ɓatar da a bar hanyar Allah maɗaukakin sarki. To mai irin wannan ɗabi'a lahu fid duniya khizyun, lalle ƙasƙanci ya tabbatar mashi da walaƙanci a nan a duniya. Wani ziƙuhu yawmal qiyamati azabal hariq. Allahu akbar. Allah maɗaukakin sarki ya ce sannan a ranar alƙiyama za mu ɗanɗana mashi azaba ta gobara. An ka ce alharik gobara, saboda ita wutar jahannama ba wuta ce wadda take da kai ba, kamar da ka san gobara ba ta da control sai dai abin da Allah yi. To haka ita ma wutar jahannama matsayin gobara take, ba control gare ta ba sai abin da Allah yi. Kun gani? To don haka azaba ta gobara, Allah ya tsare mu. Na'am. ذلك بما قدمت يداك وأن الله ليس بظلام للعبيد. Allah maɗaukakin sarki ya ce zalika waccan azaba da aka ɗanɗana maka Allah bai zalunce ka ba. Inna Allah la yazlimu nasa walakin nasa kanu anfusahum yazlimun. Don haka zalika bima qaddamat yadaka, wannan ya same ka saboda abinda hannunka ya gabatar. Abinda aka nuhi da hannunan yana cikin balaga, a yi amfani da wani sashe na abu amma yuradu bihil kul. Hannayen shi saboda wajen aikatawa ga galibiya mafi rinjaye hannuwa suke aikatawa, amma ana nufin shi mutum ɗin kan shi zalika bima qaddamat yadaka, wannan sakamako ne na abin da kai ka aikata. Allah bai zalunce ka ba. Wa anna Allah laysa bi dhallamin lil abid, kuma Allah bai kasance mai zalunta bayi ba. Allah baya zalunta kowa, kamar da muka karanta a wata aya cewa Allah baya zalunta kowa. Duk abin da mutum ya yi shi ya aikata, shi ya jawo makan shi, ba ruwan Allah. Allah maɗaukakin sarki ya ce hadainahun najdain, an shiryar da mutum a hankalin da Allah ya bashi domin ya gane hanya biyu hanya ta shari'a da ta ɓata. Don haka duk abin in ya bi ɓata don kanshi yana da zaɓi, don shi ne ya zama cikin sharuɗa na mutum ya zama mukallafi a aza mashi alƙalami ya kasance yana da hankali. In baka da hankali rufe alƙalama an ɗauke alƙalami daga gare ka. Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa rufe alƙalamu an salasin, an ɗauke alƙalami, wato ba a rubuta mai lada ko zunubi mutum uku. Na farko mai bacci sai ya farka don bai san abin da yake faɗa ba. Don haka mai bacci cikin mafarki ya yi wani zage-zage ko ya yi saɓo ba a rubuta mashi saboda bai san abin da yake ba. Sannan da mahaukaci sai ya ji dama, kaga saboda ita shari'a ana alakanta ta da hankali, to bai da hankali. Na uku yaro sai ya balaga, kaga duk waɗannan idan ka duba duka me ake nufi, saboda ita shari'a manutaha al'aqal, abinda ake rataye shari'a akan shi shine hankali. To waɗannan uku ɗin duk ana musu considering ɗin ba su da hankali. Mun gani mai bacci bai san abin da yake ciki ba, yana iya faɗin wata magana, yana iya sabo. To don haka nan Allah ya shirya da kai hanya saboda kana da hankali na iya zaɓar shirya ƙwarai da shirya wadda ba ta ƙwarai ba. Kana da hankali, Allah ya baka da hankali, ba za ka tahi kana ji kana gani ka faɗa wuta ba, wannan wutar ta duniya. Ka san alkhairi da kake so ga kanka, to don haka Allah ya baka zaɓi, in ka bi in khairan fa khairan, in sharran fa sharran, wal iyazu billah. To don haka shine Allah ya ce shi baya zalunta kowa, duk kowa ka gani mutane su suke zalunta kansu da kansu. Allah ya tsare mu. Wa minan nasi man ya'budu Allah ala harf fa in asabahu khayrun
Allah maɗaukakin sarki ya ci gaba da faɗin irin halaye da ɗabi'u na mutanen da na yanzu, irin yadda ɗabi'ar wasu daga cikin mutane take. Wani da kake gani imanin nan, addinin nan bai dame shi ba, rayuwar duniya ta dame shi, don haka Allah sai ya kawo ɗabi'arsu, don Allah shine khaliqul insan, shine wanda ya halicci ɗan adam, don haka shi ya san abin da ɗan adam yake ciki. Allah maɗaukakin sarki ya ce wa minan nasi, akwai daga cikin mutane man ya'budullaha ala harf, wanda ke bauta ma Allah akan shakku, akan inda ya yake yin inda bai da, ya zama muzabzab, yana tsayawa ya gani, shi baya da cikakken imani. Allah ce akwai su. Ya ɗabi'a take, wa in asabahu fa in asabahu khairun itma'anna bih, idan ya shiga musulunci ya samu alkhairi sai ya natsu da shi, sai ce wannan addini na kwarai ne. Wai shi ma'auni ne, shi ne in ya shiga musulunci ya samu walwala, ya samu abin nan, shi ne alamun gane musulunci wai na kwarai ne ko ba na kwarai ba. Wa in asabahu fitnatun inqalaba ala wajhihi, in kuma fitina ta zo aka kaddaro yana shiga musulunci, dama Allah ya kaddaro da ya shiga musuluncin da bai shiga musulunci ba, wannan musiba sai ta same shi, sai ya azama musulunci. Shine can a cikin suratu an-nisa Allah madaukakin sarki ke faɗa, idan alkhairi ya same su sai su ce wannan daga Allah ne, in shari ya same su ce haza min indik, kullum min indillah, fa ma li ha'ula'il qaumi la yakaduna yafqahuna hadisa. Mista ba su ganewa, ba suna shuɗinci da annabi sallallahu alaihi wasallam. An ce a lokacin farkon musulunci, idan ƙauyawan ƙauye suka zo suka musulunta, wasu daga cikinsu wanda imani bai nutsa a cikin birnin zuciyarsu ba, idan suka koma, idan wannan shekara sun samu alkhairi, gona ta yi kyau, sai su ce a lalle wannan addini mai kyau ne. Idan kuma suka koma aka samu fari, aka samu kaddara ta abin da, sai su ce dalilin shiganmu ne musulunci, wal iyazu billah. Kaga wannan da yawa ake samun ko wanda suke musulunta a yanzu, in mutum yanzu ya shiga ya yi ta fama da matsaloli, sai shi aza musulunci, wanda Allah ya yi ta jarabar shi tun kafin ya shiga musuluncin. Allah maɗaukakin sarki wani lokaci yana jarabta ka domin Allah ya gano kai da kanka, ka shaida mu kanka, ka wa kanka hukunci, shin akan yadda tsayuwar da kake akan wannan musulunci tsakani da Allah ne ko ba tsakani da Allah ba. To don haka ka sani cewa riƙo da addini, in kai riƙo da addini, lalle wata rana Allah ma zai jarabce ka, domin a fitar da aikin, a fitar da imaninka, kamar da ka san ƙarfe idan ana son a fitar da datti wanda yake gare shi, wuta ake sa mashi. Na shi ne annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa waɗanda suka fi kowa Allah ya jarabce su shine annabawa, sannan waɗanda suke bi musu da imani, sannan al'amsal. In addinin ka akwai ƙarfi sai Allah ya jarabce ka. Yanzu ba mu ga irin annabi Ayyub. In kuma akwai taushi sai Allah in ya ga dama sai shi ya jarabce ka gwargwadon imaninka. Amma dai mu sani kowa Allah na fitinata da mai imani da wanda ya baya da imani. Don haka duk wanda zai shiga addini ya shiga addini don Allah, ba don wai kwaɗayin wani abu ba ko kwaɗayin wata dukiya ko abin nan. A'a, Allah maɗaukakin sarki shi ke bayarwa kuma shi ke hanawa. Allah maɗaukakin sarki ya ce a in qalaba ala wajihi, mai wannan ɗabi'a sai ya juya koma ma addinin da yake cewa khasirar duniya, ya yi hasarar duniya. Dan duk wanda ya yi rayuwar duniya ba akan addini ba, wahala ɗaya ce yake. Wa zalika huwa al-khusranul mubin. Allah ce wannan ita ce hasara bayyananna, gata ina gani tun anan yayi hasara. Saboda jama'a,
kada ku ɗoka wai wanda baya cikin addinin musulunci kamar daɗi yake ji, ba daɗi yake ji ba. Wannan dauɗa ta kafirci da kukunci wanda yake cikin na rayuwa, wallahi Allah ɗaya ya san shi. Za su je su nemi happiness, farin ciki wajen shaye-shaye, a shagiya, a je a nemi mata, a yi mi, amma duka wannan sa'ada da ake nema ba a same ta ba. Musulunci shi ke natsar da zuciya, shi ke samun maka mutunci. Ka je ka tambayi da yawa waɗanda suka musulunta, za su baka wannan labari cewa sun yi ta neman happiness, suna da dukiya, suna iya shiga jirgi su je duk inda ake zuwa duniyan nan, su je su sauka mafi tsadan hotel, su ci abincin da suke so, su shiga motar da suke so, amma har wa yau wannan farin cikin da suke nema ba su same shi ba. Amma lokacin da suka shiga musulunci sai su samu natsuwa. Suna ba da labari akan wannan. Don haka duk wanda ya yi wannan ya koma bayan ya shiga musulunci ya abin nan, babu irin hasarar da ta kai irin wannan. Allah ya tsare mu da wannan hasara. يدعو من دون الله ما لا يضره وما لا ينفعه ذلك هو الضلال البعيد. Allah maɗaukakin sarki ya ce da'u min dunillahi, shi wannan mutum yana wanda suke da wannan ɗabi'u suna kiran wani koma bayan Ubangiji, ma la yadurruhu, abinda wannan gumakan da suke bauta ma ko wasu mutane da suke bauta ma da suke ɗauke ya abudunahum min dunillah, wanda ma la yadurruhu bai iya cutatar da shi, wala yanfa'uhu, kuma amfani ma bai iya amfanar da shi. Yanzu gumaka ko kansu, kamar da Allah ya ga mana cikin wata aya, wa in yaslubuhum adh-dhubabu shay'an la yastanqizuhu minhu dha'fa at-talib wal matlub. Tir da wanda ke bauta da wanda ake bauta ma. To don haka abinda suke bauta ma aikin banza ne, bai amfanar da su, bai cutatar da su. Allah madaukakin sarki ce zalika huwa ad-dalalul ba'id. Wannan iyakacin banna abin nan bacewa mai nisa, wadda wannan bacewa sai kamar da Hausa yake cewa duk wanda ya yi nisa baya jin kira, sai dai in Allah ya kira shi. Don haka mutum ya zo ya sassaƙa gumki, ko ya zo ya samu wani dutse, ko ya samu wata bishiya, wai ya ce ita ce abin bauta. Jama'a, wadda bishiyar nan kana iya sare ta, dutsen nan kana iya komi a cikin shi, kana iya fashe shi, amma wai shi ne abin bauta. Ai wannan zalika huwa dalalul ba'id. Allah ce wannan ita ce banna, ita ce bata mai nisa, ba wai ko kusa take ba. Allah ya tsare mu da wannan bata. يدعو لمن ضره أقرب من نفعه لبئس المولى ولبئس العشير. Allah maɗaukakin sarki ya ce ya da'u masu wannan ɗabi'u, masu bautar gumaka, suna kiran laman daruhu aqrabu min naf'i, wanda a ƙaddara ma shina amfana su, wato cutatarwar shi ta fi amfanin shi zama kusa. Wace irin cuta? Cuta wanzu wanda ke bauta ma gumki da wanda suke bauta ma itace da mi. Cutatarwar da suke samu ga gumakan nan ta fi amfani. Wace irin cuta? Su ɓata lokacinsu, su ɓata kuɗinsu, su ɓata rayuwarsu duk wajen bautar gumki. Kun ga kenan ba su ma amfanar da su ba, bal ma in muka duba ta wannan ɓangaren cutar da suka samu gefen wannan ibada ta fi amfanin da suka samu, wanda da amfanin da cutar duka ma babu su. Ya da ula man daruhu aqrabu min naf'i. Allah madaukakin sarki ya ce labi isal maula. Tir da wanda aka jibinta, wanda suke ɗoka matsayin shugaba, matsayin abin bauta, wala bi isal ashir, sannan tir da makusanta da masu waɗanda suke neman taimako gare su. Kai kan kamar can da Allah madaukakin sarki ke cewa da ufat talib wal matlub. Don haka jama'a, wani zai ce wai bautar gumki, har gobe ana bautar gumki.
yanzu za ka samu wanda ake ce ma wai masu traditional religion. Babu wani traditional religion, gumaka ne suke bauta ma. Sannan ko yanzu idan muka duba Christianity, da yawa ɓangaren shi an ɗauko bautar gumaka an saka. Da yawa wasu abubuwa idan ka nemi su yi ma tracing ɗin inda suka samo shi a addininsu babu, sun ɗauko shi daga maguzanci. Kamar da Bulus, wanda da suka ce ma Bulus, ya ɗauko maguzanci ya saka ya ɓata Christianity. Da yawa abubuwa yanzu ka ɗauka ko da gefen abin da ya shafi burial, kullum sabon bid'a suke hitowa da ita, a yi kaza don shi ne yanzu duk wanda za a wa burial musiba ce gare shi. Na farko dai a yi maka mutuwa, sannan waɗannan so-called mutanensu su yi ta extorting da exploitation na mutane, a kawo kaza, a yi buki kaza, a je kaza. Bayan kila shi wannan mamacinku da ya mutu kayan ya mutu, akwai wani outstanding ma balance na asibiti, ya yi kwanci asibiti an ji jiki, ko wani abu wata rashin lafiya ta shi an ji jiki, amma duk da haka waɗannan malaman su ɗin ba su tausaya musu. In ka ce ina an ka samu wannan a littafin ku, babu shi. Mun gani don shi ne da yawansu sun fara ganewa. Da za ka tambaye su ɗai wani zai ce ma ni ban zuwa coci, saboda wahala ce suke musu, suna tara musu kuɗi. Yaransu su je makaranta mai tsada, kai kuma kana nan kullum wahala kake yi, kana feti business, kana kawo musu kuɗi, suna iza yaransu ƙasashen tura suna karatu, su zo kuma su ci gaba da shugabantar. To don haka da yawa in ibadodin da suke yi ƙarya ne, babu wata abin nan, maguzanci ne suka saka a cikin addininsu. To Allah maɗaukaki sarki ya ce labisal maula, tar da wanda ake jibinta wa labisal ashir, tar da 'yan uwa ko kuma wanda abin nan dangi ko wani mai taimako wanda yake cewa zai taimake shi. Na'am. Inna Allah yudkhilu alladhina amanu wa 'amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar. Inna Allah yaf'alu ma yurid. Kaga salo na Alƙur'ani da irin kyakkyawar karantarsuwa ta Alƙur'ani, bayan an gan masu wannan ɗabi'a, Alƙur'ani in yayi wannan yana da balance. To yanzu za a koma wajen mutanen kirki waɗanda suke bin Allah sau da ƙafa, wanda suke wa Allah biyayya, suke wa Allah ɗa'a. An yi magana wa'ancan sai Allah ce inna Allah, haƙiƙa Allah yudkhilu alladhina amanu wa amilus salihati jannatin tajri min tahtiha al-anhar, zai shigar da waɗanda suka yi imani, ba imani kawai ba, suka yi aiki na gari na ƙwarai. Ina zai shigar da su? Zai shigar da su aljanna, aljanna daban-daban, jannat, wanda wannan aljanna ta jirimin ta hati hal anhar, ƙorammu guda hudu ɗin nan suna gudana a cikin wannan aljanna. Abin nan ƙorama ta ruwa, ba gurɓataccen ruwa ba irin na duniya, ƙorama ta nono, tsaftataccen nono, ba wanda ya buga ba, da ƙorama ta giya, ba irin giyar duniya ba mai wari mai bugarsuwa, da ƙorama ta zuma, amintatta tatacciyar zuma, ba wannan ba ta wata dabba da ta yi kashi sannan aka ɗauka ana lashewa. Wannan ɗaya daga cikin ni'imomi ne na aljanna. Ga gidajensu ƙorammu suna abin nan, in kana bukata ka ɗoka ka sha duk wanda kake so. Amma a nan duniya fa, ɗayan biyu, ko dai ya zama baka da kuɗin saya, kana da lafiya wadda kana iya shan, ka sha madara, ka sha zuma, ka abin nan ba ta yi maka komi, saboda ƙila kana cikin ƙarfinka da ƙurciyarka, amma babu kuɗin saya. Ko kuma kana da kuɗin saya, amma kuma babu lafiyar sha. Haka al'amari yake fa. Kana da kuɗi
amma babu lafiya. Yanzu da yawa abubuwa na jin daɗi sai haga waɗanda suke da kuɗin su kuma babu lafiyar ci. Kai da baka da kuɗin da za ka sa naman kaza ko naman rago ka sa gaba ka ci, wanda kunnen ka bai taɓa jin haƙiƙanin abin da yake cikin aljanna ba, ganin ka bai taɓa ganin wani abu wanda ya kama da abin da yake cikin aljanna ba, daɗi ne kawai. To don haka Allah shi ke aikata abin da ya so